Hakan yana ɓata ma mutum rai sosai. Kana zaune kawai sai ka ga an sa maka sim block akan sim card ɗinka. Ka rasa yadda za ka yi ka gyara gashi kuma ba ka kusa da ofis wani zubin ƙila kana nesa. To a wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka gyara sim card daga block ɗin da ake sa maka ba sai ka je ofis ba. Za ka yi amfani da wayarka sai ka danna *996*1#. Idan ka danna *996*1# sai ka yi dialing akan Zen ɗin ne ko MTN ne ko mene ne. MTN ne ko Zen ɗin ko Etisalat ko Glo, duk sim ɗin da ke sama sai ka danna. Idan ka danna sai ka shiga number 2 da aka ce submit. Sai ka sa musu national ID card number ka guda 11. Idan ka sa sai ka yi sending. Insha Allah zai tashi daga sim block. Ɗayar hanyar kuma da ake bi shine za ka hau kan Play Store. Idan ka hau kan Play Store sai ka shiga kai searching. Idan ka shiga searching sai ka rubuta NIMC mobile app. Gashi nan ya fito maka NIMC mobile app. Sai ka yi searching ɗin shi. Idan ka yi searching ɗin shi gashi nan sai baka damar da za ka yi installing ɗin shi. Idan ka yi installing ɗin shi ya buɗe za ka yi register shi ka sa sunanka da komai ka sa national ID card. To da zarar ka yi wannan abu insha Allahu sim ɗinka zai tashi daga kan sim block. Zai buɗe maka sim ɗinka lafiya lau za ka ci gaba da amfani da shi. Ai sharing ɗin wannan bidiyon saboda mutane su amfana. Allah ya taimake mu.